Ganduje a nazlabin. Ganduje a Karan gwaji nasu mijin Hausa mu je da yawa. Ganduje a Kanan nasu mai ta tabbata kai da. Ganduje a Ina nasu ku kai da yanzu ruku ina kuke. Ganduje a Kowa ya nasu taka dawar haka ya saki. Ganduje a Garan nasu tuwar mu ta tabbata sauki. Ganduje a Yan nasu furo magandar ga da sunaki. Ganduje a Kai nasu duwa na san mai duka ya hai. Wani alƙalam na shi a daɗa kamai. Ganduje a nasu Ganduje a nazlabin. Ganduje a nasu Bandakin na sarkin buci sun kuye. Ganduje a Daɗin nasu daɗi na sarkin rana mazgari. Ganduje a Ga nasu tokari na kara ya kuzo gari. Ganduje a Dan nasu hali na sarkin gaya mun hai. Ganduje a nasu Baba Ganduje a nazlabin. Kofar rufin gida ba wani gawuna. Ganduje a Wani nasu murtala silan garin koyina. Ganduje a Karan nasu wajen dafi inda da jinjina. Ganduje a Wakar nasu dukan taga inda ta jingina. Ganduje a Kajan nasu hali kadar malamu na tuna. Ganduje a Ji special sabin koyina.